Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Wannan makarantar Darul Furqan ne inda muke gudanar da karatun Qur'ani ta tsarin tsangaya. Wannan makaranta mun buɗe shi wani bawan Allah yake ba da gudunmawarsa har muka zo muka samu ɗalibai wanda suka fara rage masa ɗawainiyarsa. Amma duk da haka wannan shine inda harabar makarantar take, wanda ƙarfin mai makarantar da kuma ainihin iyayen ɗalibai ba su da wani ƙarfi da za su iya su tafiyar da makarantar yadda ya kamata. Wannan shine a matsayin ajinmu inda muke da ɗalibai kusan 100, kuma idan damuna zuwa irin wannan ne ko zafi ya zo muna shiga cikin damuwa sosai da kunci. Wannan da kuke gani ɗalibi ne yake fitowa za shi ko aikan malaminsa ko kuma a bayan gida ko makamancin haka.